barkamu da warhaka, barkamu da sake haduwa da ku a bangaren mu na takaitattun labaran duniyar safiyar yau. 5 ga watan 8 shekaran 2023, wanda yayi daidai da kalandar musulunci 17 ga watan 1 hijira ta 1445. Ga takaitattun labaran, sanatocin arewacin Najeriya sun kiyarda a ɗauki matakin soja kan ƙasar Nijar. Shugaban kwastam ya isa Katsina don tabbatar da rufe bodan Najeriya da ƙasar Nijar. Ana tuhumar Tinubu da ɗauko waɗanda suka san aiki daga jihohin kudu da tattara tsohin gwamnoni daga arewa, inji Farfesa Modibbo. Rundunar 'yan sandar jihar Zamfara ta yi nasarar dakile shirin 'yan bindiga na kai hari a masallacin Juma'a a ƙauyen Kwata da ke ƙaramar hukumar Zurmi. 'Yan ƙabilar Ibo na so a sama masu babban muƙami a gwamnatin Gwamna Muhammad Bagu na jihar Neja. Masanin shari'a da diplomasiyar ƙasa da ƙasa, wato barista mai nasara Kogo Umar, ya ce akasarin waɗanda za a naɗa ministoci na da hannu a matsalolin Najeriya. Taccen malamin nan na addinin Islama, wato Sheikh Sani Umar Rijiyar Lemu, ya ja hankalin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu dangane da ɗaukar matakin da zai ƙara rura wutar rikici a yankin Sahel. Direbobin treloli sun yi curko-curko da motocinsu cike da makil da kaya a iyakan Najeriya da Nijar a Katsina. Ƙungiyar dakarun RSF waɗanda ke yaƙi da rundunar sojin Sudan ta ce ta ƙwace iko da jihar Darfur. Sudan ta Kudu shugaba Silvan Kiir ya kori ministan kuɗin ƙasar. Ƙasashen ECOWAS sun ce suna nazarin amfani da diplomasiya domin kawo ƙarshen juyin mulkin Nijar. Faransa ta yi watsi da matakin Nijar na katse hulɗan soji. Rasha ta yi gargaɗi ga ƙasashen yamma kan juyin mulkin Nijar. 'Yan sandan Brazil sun cafke wani mutum da yake ikirarin kashe shugaban Lula. Ministan tsaron Chadi ya ce ƙasarsa ba za ta yi katsalandar a batun juyin mulkin da aka yi a makwabciyarsu jamhuriyar Nijar ba. Harin masu tayar da ƙayan baya ya kashe sojin ƙasar Mali da dama. Fiorentina ta ajiye ɗan wasanta Sufiane Amrabat a wasan da za ta buga a ƙarshen mako saboda neman da Manchester United ke masa. Barcelona a shirye take ta karɓi fan miliyan 8.6 kan ɗan wasanta ɗan ƙasar Amurka, wato Sergino Dest. Da wannan muke cewa ku ci gaba da bibiyan Al-Ajabi Online TV don samun takaitattun labarai da ɗumi-ɗuminsu da zaran mun saki.